ranar farin ciki ce, inda an daura auren soyayya ango amarya. Muhammadu da Maryam Allah ya ƙara ƙauna. Biki yau yayi biki ranar farin ciki ce, inda an daura auren soyayya ango amarya. Muhammadu da Maryam Allah ya ƙara ƙauna. Kullum idan zan yi sai na sa Ubangiji na, domin ko shi ne majibancin al'amurana. Shi ya bani baiwar sana'a in ci da kaina. Rabbi dan Muhammadu manzon mu dan Amina. Kullum roƙo nake Allah ka yo tsari a kuna. Biki yau yayi biki ranar farin ciki ce, inda an daura auren soyayya ango amarya. Muhammadu da Maryam Allah ya ƙara ƙauna. Uwar gida Maryam ta shikin yi dace, samun miji na aure ki sani wata nasara ce. Da cikin su yan watan ke ce ki kasarce, kin amince da Muhammadu shi ma ya amince. Aje ko ina soyayyar ku ake kwatance, Maryam da Muhammadu auren ku Allah ya amince. Addu'an muku zauna a tare don ku raye sunna. Biki yau yayi biki ranar farin ciki ce, inda an daura auren soyayya ango amarya. Muhammadu da Maryam Allah ya ƙara ƙauna. Muhammadu kai da muke amanar Maryam amarya, inda kuka Muhammadu da ko zani ka goya. Ba batu na ta ba karka nuna kunya, dan kai hakan ladanka Allah zai rubanya. Suna Maryam ka mutunta ta ko a hanya, ayyiri yau Maryama ce amarya. Allah ya sanya albarka bi jahi dan Amina. Biki yau yayi biki ranar farin ciki ce, inda an daura auren soyayya ango amarya. Muhammadu da Maryam Allah ya ƙara ƙauna. Amarya Maryam na juyo zance a kanki, sai ki kama angonki Muhammadu Allah ya baki. Ladabi da biyayya ki aikata wa mai gidanki, aure sai da haƙuri Maryam ki sa a kanki. Addini da tsafta kullum ki share ɗaki, ya zo cire kayan jikin shi ke da kanki. Ai wannan matakai su ne na raye sunna. Biki yau yayi biki ranar farin ciki ce, inda an daura auren soyayya ango amarya. Muhammadu da Maryam Allah ya ƙara ƙauna. Alhamdulillah sai da yar nasiha, sai ni wanda na shirya ni ne na Umar ango na Jamila, ni na rera waƙar. Rabi'u Sufiniyu ni'ima ya gyara waƙar. Allah ƙara masa martaba da daɗin basira, ni da gyara waƙar aure na raya sunnar. Manzo na al'amin dan gata uban sunana. Biki yau yayi biki ranar farin ciki ce, inda an daura auren soyayya ango amarya. Muhammadu da Maryam Allah ya ƙara ƙauna. Zan yi gaisuwa yanzu abun ɗan uwan amarya, sun ciyo ado kowa yana ta buɗe murya. Kowa fatan alkhairi yake yi ga amarya. Auren ku Muhammadu Maryam albarka Allah sanya, idaran gado buɗa mana Allah ya raya. Sai mi addu'a ƴaƴan ku Rabbana ya shirya, wannan shine ribar aure irin na so da ƙauna. Biki yau yayi biki ranar farin ciki ce, inda an daura auren soyayya ango amarya. Muhammadu da Maryam Allah ya ƙara ƙauna. Mustapha da Laila Mammar Zara nasa, Hajiya Aisha Ismail Larabi nasa. Hajiya kin ba kolo ke ma ba zan bari ba, Hamsatu kuma ke ma ai ba zan bari ba. Madan Razak Nafisa ke ma ba zan bari ba. Yasmin Umar ai ba za na mantawa ba, Balkisa Tahir ba za na mantawa ba. Rukayya Alkarke ma ban mantawa ba, Miratar da ke ma ba zan manta ba. Fatima Mustapha ke ma ba zan manta ba.
Sirayya Ismail na sa a waƙina, sai babbar yaya Mammar Hayat ta zo, madan Aisha Umar yake waƙe, kanwar amarya ba za na manta ba. Yasmina bibi Aisha ina kwana, abokan amarya ga su sun danno. Rashida Garba sanda tana nan dai, sai Imam Abdulaziz yana nan ma. Zainabu Abu tana ta takawa, Maryam Abubu tana ta cashewa, Rakiya Abubu tana ta juyawa. Aisha Tuwani ba za na manta ba, Rashida mai kosai tana ta juyawa. Hassan Adamu Imam yana kallo, Ibrahim Okosha ma yana kallo, Baban Muhammad shi ma yana tsalle, Mustapha Haraka Rahmatullah na kallo. Ban waka Umar nake wake, ango na Jamila ba za na kasa ba, sai dan wata Nafisa can garin mai. Nafisa Umar yake ta gaida ki, Umar ni nan zan yi bankwana, Umar ni nan zan yi bankwana, Umar ni dai zan yi bankwana. Sai wata rana ango kana jina, sai wata rana amarya kina jina, sai wata rana masoya kuna jina, sai wata rana masoya kuna jina, sai wata rana masoya kuna jina.